dalilin yin waƙar ƙasa ta gaskiya akwai wani mai gidanmu Salmanu Mazika kiɗa yake yi. Salmanu Mazika shi ainihi yana waka soyayya sai dai na yi koma waƙar yabo kawai yana yabo. Sai ya same ni wani lokaci yake ce mun Hamisu, na ce na, ya ce ya kamata ka amfani baiwarka. Na ce dami, alhamdulillah oga. Sai ya ce mun kuna faɗa ana ji, ya kamata kai magana akan ƙasan nan kaza mibi za a ji ɗuriyarka, tunda alhamdulillah in kai waka duk soyayya yanzu wanda baya soyayya ma kasa ya kama yin soyayya kaza irin yana tsokana ta. Ya ce mun to dan Allah dan annabin ka samu dama irin. sai na yi wasa daidai da maganan tafi sai aka mun naje akwai zan yi wata waka ummi. Na'am. Da nazo zan yi wakan ummi, Abdul Zero ya buga kiɗan. To da ya buga kiɗan idan nazo zan yi wakan sai ta kiyowa waka ba ta, sai karin ya ƙin daidai akan kiɗan, ko in na ɗora tun ɗin sai oto tun ya ƙin daidai. To ya ta rawa haka dai ya daɗe kiɗan bayan wata 5 ma da yin kiɗan haka. Sai wata rana na zo studio sai na sa a rai kawai bari yi waƙan ƙasa ta ɗin. Da na zo na yi waƙan sai ta yi alhamdulillah. Shikenan sai waƙan Allah ya buɗe mun basira na dinga faɗar zantuka har idan zan tashi ma in ce gwara ma in zauna in ƙarasa waƙan nan sabida gudun kar in tashi ma zancen ya yanke haka, tunda ba rubutaccen al'amari ba ne ba. To haka sai da na gama waƙan akwai wani mai gida na ya zo sai ya ji sai ya dariya. Shi kuma mai gida na ɗan siyasa ne. Da ya ji dama tambayar da na so in yi. Da ya ji sai ya ce to malam Hamisu kenan ga dai shi gaskiya kake faɗa amma kuma mokin ɗin mu idan aka kama ka za a rage mata zafi hakan nan a shawara. Sai na ce mushi to na zo na rage mata zafi. Wato a haka ma an rage mata zafi. Kaga an rage zafi ba ta na ƙara zagayowa. Ina ji akwai wani yaya ne a wuri na, yayana ne ya sani ya zo ya ji waƙan nan ya ce shi kafi waƙoƙin da nake a duniya ba waƙar da yake so sama da wannan yau. Daga ita ya ma shi ya goge duk sauran waƙoƙi kai wannan za a samu shi. Na ce me yasa? Ya ce saboda ta yi daɗi amma sai ja ni ya mun ta manya. Ce dan ƙara rage wasu kalmomi sassauta ta. Waƙan dai akalla sai da na ɗora ta so 3 ta yi sanyi sosai sannan na sake ta. Yanzu a haka da muka lokacin da na saki waƙan mutane da yawa kafin in saki suna cewa maka in saki waƙan, amma da na saki alhamdulillah na ga nasarori. Wallahi babban mutum zai kira ka burge shi sosai abin da ka faɗa, saboda irin suna ganin mutane da yawa sun zata iya soyayya nake da zancenta. To kuma ya aka yi na ce kaza dama zan iya magana akai. Ya zo musu da mamaki. To alhamdulillah daga cikin mutanen kuma mawaka da suka yaba mu. To ai ni mawaka da suka yaba mu akan ƙasa ta Allah ya yawa da su. Mawakan karan kansu. Sosai ma kuwa.